Fitaccen ɗan kirifto Anixta ya kwancewa Ahmad XM zani a TikTok. Faɗin Sayyada da Shatu 'yar Balaja'u ta ɗau zafi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan faifan bidiyo ko kuma dai in ce wannan fitaccen ɗan masana'antar kirifto wato Anixta. A halin yanzu fa ya kwance wa ɗan uwan kasuwancinsa wato Ahmad XM zani a kasuwa, inda a halin yanzu an gudanar da hira da shi a RFI Radio, inda suka wallafa a shafinsu na TikTok, inda a halin yanzu fa Anixta ya riga da ya kwancewa Ahmad XM zani a kasuwa, inda ya babban kaɗo surukansa. Sannan za ku ga yadda faɗin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Shatu 'yar Balaja'u rikicin fa ya ƙara ɗaukan zafi tun bayan da aka ci gaba da hango fayafayen bidiyoyin live bidiyo inda Shatu ta tara mutanen da suke zazzagin Sayyada Sadiya Haruna. Masu sauraron mu ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode. Sanata Barau, ashe kai ne kake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, ake ta'addanci, ashe kai mutumin banza ne Barau? Barau, muna ma kallon mutumin kirki, muna tunanin kai sanata ne, ashe kai azzalimi ne? Irin kalaman da Dauda Kahutu Rarara, dabba, jaki, daƙiƙi, kawali yasa karnuka 'yan daudu da karuwai suka fito suna faɗa akan mai girma sanata Barau, sanatan da yana ɗaya daga cikin sanatocin da suke yi wa al'umma abin da ya kamata. A tarihin Kano ba a taɓa yin sanatan da al'umma talakawa suka aminta suka lamunta da shi irin Barau ba. Yau wai Rarara ne yake fitowa ya faɗa wa Barau, ya sa a riƙa yi wa Barau cin mutunci. Rarara, akwai sanata a Bauchi, sanata Shehu Buba, shi ma haka kasa ake cin mutuncinsa. Da muka tsanaita bincike, ashe sanata Shehu Buba lokacin da aka yi kidnapping na mahaifiyarka babarka, ashe sanata Shehu Buba shine ya ba da kuɗi ya ɗau nauyin duk abin da za a yi aka dawo da mahaifiyarka. Yau shine kake sawa ake cin zarafinsa, ake zaginsa. Hasali ma da ya tashi ya ce zai nemi gwamna, kai ne ka yi waƙa ka ci mutuncinsa ka zazzage shi. Yau kuma yanzu kuma abin ya koma kan Barau. To ina mai tabbatar muku da cewa 'yan jihar Kano, idan ku za ku lamunta a cikin jihar Kano a zo a tara 'yan daudu da karuwai wanda ma ba ma 'yan Kano ba ne, duk mun kalli fuskokinsu wannan 'yan daudun da karuwan, kaf cikinsu ba 'yan Kano, 'yan waje ne, su zo cikin Kano su samu location su yi bidiyo suna cin zarafin sanatanku. A lalle Kano, lalle kura ta yi lafiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na kai shekara 16 ko 15 a Kano. Ban taba tunanin jihar Kano za ta yi sanyin da har wasu 'yan daudu da karuwai za su shigo jihar Kano su ci mutuncin Barau a zuba ido ana kallo ba. Jama'a, ga bidiyo nan, da Allah mu kalli wannan bidiyon kaɗan dala. Ga bidiyon nan mu kalli bidiyon. Yanzu Dauda Rarara ko allura Barau yake coka masa, anya zai iya sa ba a zagi Barau? In dai ko Dauda Rarara mutumin kirki ne, Dauda Rarara ne zai sa a zagi Barau? Dauda Rarara, barin baka tarihi, Dauda Rarara sanda aka yi G7 baka tare da Barau. Allah ya kawo Barau ya ci zaɓe. Barau yana zama deputy senate president, kai ka fara zuwa ka masa waka, saboda shi baya kyamar kowa, duk wanda ya zo jikinsa masoyinsa ne. Ba ka san shi, ya yi nasara ya ci zaɓe, ba ka da ƙuri'arsa, ba za ka iya zaɓarsa ba, amma Allah ya ba shi kujera ya ci zaɓe, amma yana zama deputy senate president kai ka fara zuwa ka masa waka. Amma duk da haka bai ƙi ka ba, ya ja ka. Aka zo issue ɗin matsalar da aka samu da Tigwarzo, ka zo kai faɗi maganganu akan Barau saboda shi bai ma san rigima, amma duk da haka mutumin nan ka je ka sake mai waka, bai ƙi ka bai sake jan ka jikinsa.
DSP sanata Barau ai Jibrin Maliya sanda za a yi daurin aurenka duk Najeriya kowa gudu yayi sai wannan tsohon gwamnan Katsina shi kadai ne je sai Barau da ya ɗebi sanatoci suka je har Maiduguri daurin auren matarka Aisha Humaira. Da za a maka naɗin sarauta a Katsina a Daura kaf Najeriya duk wanda kake ji da su da gwamnonin da wasu ɗan majalisu da waye kaf ba wanda ya je. Barau abubuwa ne da shi ya yanke su ya ɗauki shatan jirgi da mutanensa suka tafi har Daura sai da ya je shaida naɗin sarautar ka. Akwai abin da ya fi wannan mutuntawa? Duk abin da ya kama ka na rayuwa mutumin nan zai ɗauki kafa sai ya je. In abu ya kama na alkhairi ya yi maka ba ka da ƙuri'arsa ba za ka iya zaɓarsa ba, soyayya ce kawai. Ta ba ban taɓa yarta ba, ban taɓa mata nata ba, dan me za ta sa ɗana, dan me za ta sa ɗana na ƙarya na mata an ci ta gaba na ta neme ni da lesbian na gudu. Dan Allah ki tsaya, bana son wa'en, dan Allah ki tsaya, bana son wa'en. Ba za ki tsaya in miki magana ba, wai shin ke babu wanda ya isa ya ce miki ki bari, baki da wanda zai ce miki ki bari, ko kuma a ni ma kunyata ni zaki a cikin jama'a, an je karakakaf ana ta kira na nazo zan gwada badanta na zaki yarfa ni. Ta saka baiwar Allah Jamila, ta saka wallahi. Kina ji na Shatu? Ina jinki. Kina son da ke dai kina son in dai ba a kashe ni ta wani gefe ba ke na zaki ajali na. Sabida ke ba isa a gaya miki ki bari ba. Abin da ake gudu shi faɗa ta danganta komai da komai, in ka ce za ka yi faɗa komai za ka ji, ke kin sani na sani. Sama da haka ma za ki ji shi. To ki bari. So din kawai ayi gaba ɗaya ta kare. Ba sai tana yi kina yi ba. Tunda ne ni ba ta samu ba kawai zai ta zo ta jin ba dai da ɗana. Kina ji na? Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fitaccen ɗan kiripto wato Anixa ya fito inda aka hira da shi ya gudanar da yanayin zamantakewarsa take gudana tsakanin shi da Ahmad XM babban abokinsa. To inda a halin yanzu ba gaskiyar magana kun gani da idan ku ba wani kwance masa zani a kasuwa ba. Kawai dai ya fito ne inda ya faɗi kyawawan halayen shi Ahmad XM. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku sai ku faɗa mana a comment section. Sannan za ku ga yadda a halin yanzu fa rigimar Shatu yar Balaja'u da kuma Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara ɗaukan zafi a wani gurin kuma inda ake ganin ya kamata fa hukuma ta shiga wannan lamari nasu a dakatar da su domin kuwa fa wannan abu nasu ya fi ƙarfin wasa. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da dumi-dumin su. Mun gode.